musira. La ilaha illallah. Bonjour, nous avons tous besoin de mieux être, de bien vivre. Mais certaines personnes parmi nous sont obligées de travailler dur, très dur, pour trouver un peu de bonheur. Bienvenue, vous êtes sur Imani de Zen. Je m'appelle Ismaël Wilson Zossou et tout au long de ces histoires, je serai avec Aminatou Issaka pour faire découvrir ces hommes et ces femmes qui ont besoin de votre amour, qui ont besoin de votre soutien. On se retrouve juste après la coupure. Imani, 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 Imani. Un soleil de plomb et plus de 600 km parcourus. Amina, tu me fais parcourir tout le Niger, apparemment. Eh oui, Wilson, mais t'inquiète, nous y sommes presque. On n'est pas fatigué, sauf que ça inquiète, là. T'inquiète, tu vas voir que ça vaut le coup d'y aller. Ça vaut le coup d'y aller, on va découvrir qui et quoi. Nous allons découvrir un cultivateur qui s'appelle Daouda. Et il est à Madaroufa. À Madaroufa. Il nous reste encore 100 et quelques kilomètres à parcourir. Courage, mais son film d'abord. Pour vous relater ces histoires, Imani n'hésite pas à faire de longs voyages en brousse. Amina fait 40 km en pleine brousse pour se rendre au village de Madaroufa et rendre visite à un jeune homme qui nous a invités à écouter l'histoire de son père. Bashiru da shi ya gadi mahaihin shi bisa kan aikin garka. Saboda haka ya ce yau mutane imani su zo su ga mahaihin shi don su taimake shi. Samari ina kwana. Ina kwana. Ina lahiya. Lafiya kalau wallahi. To madalla kana ya ga mun sunanka. Sunana Basiru. Bashiru wa ake ce? Basiru Dauda. Shekarar kana? 28 kai. Bashiru me kake iya ga mun bisa kan iyalinka? Zama lafiya lau. Suna nan mamana da sauran abokan zamanta su biyu, su uku kenan. Mamanka ita ce ta farin koko? Ita ce ta biyu. Kai ne dan farin? Ni ne dan farin. Mu ɗakin muna mu shida. Ɗayan kuma suna 8. Ta ukun kuma suna guda biyu. Wannan wace unguwa ce? Sabon gari karce san. Tun wani lokaci kuke nan? Yanzu dai akalla dai da dawowa mu nan layin mun samu wajen shekara 27. Bashiru me kake iya gaya mana bisa kan mahaihinka? Bakin gwargwado da shi da mu sai godiya. Kokari bakin gwargwado yana ta yi. Kuma bakin gwargwado muna ta yi. Muna tare da shi ko yanzu ko gobe. Bisa kan aikin da yake wa? Aikin shi dama yana manebur na gidan daji. Farko suka za su ibo ƙasa da taki haka suna zuba da leda. In suka yi wannan su sa iri su yi ban ruwa suna tattalin abu har ya girma har lokacin damuna yanzu. In lokacin damuna ya zo itacen sun warware akwai masu zuwa su iba zuwa lakwal-lakwal zuwa asibiti haka zuwa wuri dai haka inda haƙo kenan dalili in wurin ya zama akwai itace ciyawa kuma za ta samu wajen. To yau mun san kana da yannai da yawa kana da uwaye kuma kai kanka kana cikin baka rasa dai matsala hakan ga amma ka ce a zo a ga mahaihinka don a taimaka mishi bisa kan aikin da yake yi. Don me yasa? Shi ga yanda ya sa rai shi dai iyaka wannan aikin in ba dai shine bai to lalle shi dai ba aikin da yake. Akwai gonan mu wanda muka yi wanda ya dashe dashen shi. Rishin ruwa ne hana ba mu da rijiya. Inda yake zuwa ibon ruwan da mu wani bisa an zo nan bakin ruwa wannan ruwa da gani to mu ba zama muke ba balle mu ce za mu je mu tare shi za a ce a ruwa. Na dai ban ruwan ma da hannu ne. Ni ko da hannu akwai matsala ko. Yana yi da hannu ban ruwa da hannu komai da hannu. Sannan ma ka zo ɗauka ita can ba wani abin ɗauka gare su. In Allah ya sauke mai abin da yanzu insha Allah za ta koma yadda wadda ta yi shabka farko. Kana iya gaya min zama tare da mahaihinka me ka karu da shi wannan bisa kan aikin gada yake? Gaskiya sai godiya alhamdulillah. Mun karu sosai ma. Tunda dai ba dai abin da za a zo a ce yana aikin nan a ce gashi an zo an ce ga abin da ya yi wanda a zo a turke mu a ce uban mu yayi. To sai an jima. To malalla. Sai kwana biyu kuma. To malalla nagode. Nagode kwarai. Beaucoup de villageois gagnent leur vie grâce à ce lac. Il est important de tout faire pour préserver l'environnement et les ressources pour nos enfants.
Daouda a bien compris et il travaille d'arrache-pied pour planter des arbres là où il le faut. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ina kwana tsoho? Ina kwana. Lahiya lau. Ina gajiya. Lahiya lau. Ina aiki. Muna son ka ba mu dan bayani bisa kan iyalinka. Madalla lalle bisa kan iyali jimillar su dai yanzu ina da yaro 16 nauyi waɗanda na haihuwa da kaina. To cikinsu kuma duka 4 suka yi armi. 2 'yan mata an kai su wajen mazansu. Su kuma 2 sun yi armi matansu suna gida. Malam Dauda muna son mu yi hira da kai bisa kan aikin da kake. Waɗanga itace kahin otu ta zo in aka saida su ne muke samu ana sayan abinci. Ana abinci hakan na gida. Kawo wannan jardin kin shine wurin naku. Ni gare ni shine nan shine wurin sana'i daga gare ni tunda su ba su da wani wuri nan ne ni. Sai in sun ta neman kuɗi sai ka gonaki na noma. Idan ban da wannan ma akwai wata na can wadda na sa mangoro. To mangoron ba ruwa ya mace. Sai lemu ko guda 6 ne su kaɗai suka rage. To yanzu ina son Allah in ya taimake mu in mai da wannan garka. In dai ba mutuwa ne ba ne sai na bar musu abun da za su gani da idanunsu. Wannan wurin homi da me kuke shibka? Wannan wuri ba a shibkar da za a yi mai wa'annan itatuwa ne muke yin fo ana cicikawa. Wata rana a yi 30,000, wata rana a yi 50,000, wata rana a yi 40,000. In ba aiki a yi 30,000. Sans outils, ce travail est très dur, même avec l'aide du fils. In kuka yi su wannan sai da su ne kuke yi ko yin su dai kuke kuna ƙara shuka suna wuri? A'a, fasali biyu ake taya da su. Akwai waɗanda ake sa lakwal-lakwal wannan nim da ɗakin shan magani saboda inuwa waɗanda suka zo mara lahiya. Ita kuma wannan ɗakwara har yau jiya dajin gwamna ake kai ta can fore kirasi. To su ne har yau jiya ake ɗauka a je wurin da ke da haƙo sai a kai a yi kashin haƙo. To da kun san da yau mun zo mun gan ku sabilin ɗanku tunda shi ya ce a zuwa ga mahaifin shi kuma a taimake shi tunda yana son taimako. Ko kuke iya gaya min bisa kan wannan? Ni yanzu abin da zan gana mashi wannan yaro sai in ce lalle zuciyar shi na gani tana son in rayuwa ta samu ma ya ma ni ci gaba da yin wannan aikin. Ta yanzu ne irin taimako kuke son mutane imani su kawo muku bisa kan fiye ga aikin ga da kuke yi? Kamar kayan aiki in suka samu na ayi ba za a samu matsala ba. Yanzu irin jan ruwan da nake nan in aka samu injin wanda dama nan iyaka in buɗi mai baki in zuba in sa isansi kawai in jawo wannan abin yana tahowa da ruwan wanga ya cika. In ya cika sau guda ina iya in filan shi da yawa ne ina iya in ya kai 20 in cika shi sau 2. To bancin wannan akwai abin da kuke fata kuma a taimaka muku? Akwai kayan aiki kamar haka burot, felu, rato, dan jaki-jaki haka in muka loda muna iya mu kai musu can kafin mu zo nan mu ɗauka su sun ci gaba da tafiya da aikinsu. To mun gode Dauda. Muke da godiya ni da aka zo wurina bako ni ke da murna yau ni ke da farin ciki ni ke da jin daɗi. Allah ya taimaka. Allah shi yarda. Niger tana da matsalar itace shi yasa Dauda yake kawo kokarin shi wajen shibka itace mutane kuma ya kamata su ɗauki misalin Dauda. Imani retourne au village pour faire la surprise à cet homme bien spécial et à son équipe. Mais il va falloir leur bander les yeux et les conduire à travers la brousse. 1, 2, 3. Allah sa albarka. Allah sa albarka. Allah sa albarka. Allah saka da alheri. Allah kuma ya saka da alheri. Allah ƙaro asiri.
Godiya, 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 merci, merci. Allah ƙara tabbatar da alheri kuma. Daouda n'en croit pas ses yeux. Tout ça, c'est un peu trop pour lui. Ce dont lui permettra de réaliser son rêve. Il se met à genoux pour voir de plus près ses outils flambant neufs. Imani salue le dévouement de Daouda à son travail et lui souhaite à lui et à son fils un avenir radieux. Nous avons donné à Daouda tout ce dont il a besoin pour revaloriser son jardin. La pompe, l'âne, la charrette, les semences et les autres biens d'équipement qui lui permettront d'être plus efficace au travail.